Watakan ƙasar Iran ta maida ma da Amerika martani bayan barazana da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi mawa ƙasar Iran ya ce musu ya ba su awa 48 su buɗe mashigar ruwan Hormuz, in ko ba haka ba zai kai masa hare-hare a tashan wutar lantarkinsu. Inda ita kuma nan take ƙasar Iran ta fitar da martani ta ce idan Amerika ta kuskura ta kai mata hari a tashan wutar lantarkin ta, ya ce su kuma sun yi alkawari cewa za su kai hare-hare a wurare masu amfani da dukkan wani kadarori na ƙasar Amerika, wurare na more rayuwa, wurare na jin daɗi da wasu abubuwa, kuma suka yi alkawari cewa za su kai hare-hare haushen sadarwa na IT kenan, shi ma za su kai hare-hare a wannan wuraren da cibiyoyi daban-daban na ƙasar Amerika. Duk wani abu da ya fuskanci na ƙasar Amerika na more rayuwa ko wani abu mai amfani mai mahimmanci suka ce za su kai hare-hare a wurin, za su lalata shi muddin shugaban ƙasar Amerika ya kuskura ya kai masa hari a wurin wutar lantarkinsu. Kun ga akwai wani abu da ba ku fahimta ba. Iran ta fahimta wani yakin yanzu, ta gane inda yakin yake. Su idan suna yakanka so su su naka saka duk wani abu da zai kawo maka kuɗi ko wani abu da yake rike ƙasar ku ko wani abu, shi suke lalatawa gaba ɗaya na ƙasar ku don su durƙusar da ƙasar gaba ɗaya. Wanda Iran da ta fahimta haka ita ma sai ta fara maida musu irin wannan. Idan kuka kai mata hari a wuri za ta zaɓa irin kamar irin wannan wajen da kuka kai mata hari, ita ma sai ta kai muku hari a irin wannan wurin. Watan kuma ku ji zafin da ta ji, in ta yi asara ne kuma ku ji irin asaran da ta ji. Irin yakin da Iran ta kowa musu kenan. Sun kai mata hari a refinery ɗinta, babban refinery ita ma ta kai musu a refinery da yake musu supply ɗin mai, watan kasashen larabawa kenan take ta kai ma wannan refinery ta lalata su. Wanda in sun kai mata hari a wurare iri ɗaya su ma su yi su kai mata, in sun kai mata hari a airport su ma su kai mata hari a airport, duk inda suka yi haka suke kai mata hari a wurin nukiliya, ita ma ta kai masa hari a wurin nukiliya ɗinsu. Idan sun kya su kai mata hari a wurin wutar lantarki, ta ce za ta kai hari a dukkan wani abubuwa na more rayuwa da sauransu. Kun ga kenan in gargadin ya shiga shugaban ƙasar Amerika ba zai kai ba, saboda ya ga abin da ya faru da ƙasar Isra'ila jiya da dare, ya gani ba zai kai ba. Saboda ko kafin wannan abin sai da suka jama British kunne, suka jama ƙasar Ingila kunne, kar su kuskura su biye ma ƙasar Amerika. In ko suka shiga yakin nan to su ma fa za su kare kansu. Ingila bata ji ba, ta je ta shiga, aka je aka hari a wannan military base din wanda yake Indian Ocean. Ai abin da ya faru kenan, sun gaya mata kar ta shiga, in ta shiga ita fa za ta kare kanta, kuma ta shiga idan kuma ta kai mata hari. To wannan shi yasa gargadin da ta yi mata yanzu, in America ta ji ba za ta kai wannan harin ba, sai dai a cigaba da lallaba ta har a samu lokacin da za ta bude, ko kuma kawai a je a haka digigin da zai wuce ya biya su kuɗi kamar yadda suka sa target suna a san duk jirgi ɗaya da zai wuce zai biya su kuɗi, in dai ba jirgin ƙasan su bane ko ba jirgin ƙasan China ko jirgin ƙasan Iran ba da sauran ƙasashe da suka amince da suka ba su dama su wuce. In dai jirgin ƙasashen turawa ne sai ya biya kuɗi kafin ya wuce. Suna da right, ruwan su ne yayi, gaɓar ruwan su ne suke da iko da wannan gaɓar. In sun ce jirgi ba zai wuce free ba, suna da dama akan wannan abin, ku biya su. Watakan dare mafi muni a ƙasar Isra'ila, dare da ya fi kowane dare haɗari a daren Isra'ila shine daren jiya kenan. Sun ga bala'in da ba su taɓa ganin sa ba, sun ga tashin hankalin da ba su taɓa ganin sa ba, sun shiga rudani na fitan hankali na wani ya wuce yadda kuke tunani rudan da suka shiga. Watakan bayan rushe-rushen gini da suka yi, Iran ta fasa dogayen benaye sama da guda 24 zuwa 25. Bayan nan gurin akwai wasu binnaye wanda Iran ta gama kace-kace da kusan birnin gaba daya, wanda aka ce idan za a kasa wannan state din kashi 5, Iran ta lalata kashi 1 a cikin kashi 5, wanda aka kara tabbatar da cewa fa mutanen da Iran ta kashe su a wannan wurin sun haura sama da mutum 100 da wani abu, wanda a cikin wa'annan har da sojojin kasar America da sojojin kasar Isra'ila da kuma ma'aikatan Dimona. Watakan ma'aikata ne wanda suke aiki a cibiyar makamashin nukiliyan kasar Isra'ila, wanda kasar Iran duk ta riga ta sheke wa'annan mutanen. Lalle ta yi mawa kasar Isra'ila babban asara a ce ma'aikata injiniyoyi wanda suke kula da cibiyar makaman nukiliyan ki an riga an sheke su. Makaman nukiliyan ma ita karan kanta Iran din so ta yi ta lalata makaman nukiliyan ta kai hare-hare a wannan wurin. Shi yasa ya zama musu dare mafi muni, wanda mutane an yi asarar rayuka, an yi asarar dukiyoyi, an yi asarar gidaje, an yi asarar na fita hankali. Watakan irin hare-haren da take kaiwa, za ta kai hare-hare a cikin gine-gine ko cikin ofis ɗinku kuna zaune ta kashe ma'aikatan ku ta yi wannan, to irin shi kasan Iran ta yi mata, wanda dama Iran ta haɗe tana gaya musu su bari a sha ruwa, su bari a sha ruwa. To tun da dai aka sha ruwa, tun daga daren sallah, tunda Iran ta fara gagazan mutanen har yanzu kullum ba su mamaki take yi. Watakan ita ma Saudi Arabia ta kori dukkan wasu jami'ai wanda suke cikin ofishin jakadanci na kasan Iran wanda suke cikin kasanta,
ta ce gabaki ɗayansu su fice mata a ƙasa, ta ba su awa 24 su gaggauta ficewa a cikin ƙasanta. In kuma ba haka ba, duk wanda ta kama ya wuce wannan ka'idoji da ta ba su, wannan wa'annan awoyi da ta ba su awa 24, za ta kama shi, za ta hukunta shi. Ta ce ba ta bukatar su a cikin ƙasanta gabaki ɗaya, ba ta bukatar su. Wannan ya jawo asali ne akan hare-hare da ƙasan Iran ta kai ma ƙasan Saudi Arabia a babban matatan manta. Wannan abin ya matukar raunata ƙasashen Larabawa, ya matukar raunata ƙasan Amerika, sakamakon wannan mai din da suke da shi ta wannan wurin, ta nan suke samu suke fitar ma da sauran kasashen turawa. Duk da yanzu ana wahalan mai, sai kuma gashi Iran ta ruguza wannan wurin, ta kai harare, ta lalata wannan wurin. Yanzu gabaki ɗaya kasashen nan, Saudi Arabia, United Arab Emirates da kuma Dubai, ba za su iya fitar da mai ko kaɗan ƙasan waje ba, sakamakon manya-manyan refinery inda yake fitar da mai ƙasashen wajen an riga an lalata shi. Iran ta kai hari. Wannan ya samu asali da lokacin da ta amfani da military base ɗinsu ta kai ma Iran hari a refinery ɗinta, wanda Iran ta ce ita ma fa tana da daman mai da martani don ta kare kanta, saboda military base ɗin nan aka yi amfani aka kai mata wannan hare-haren. Ita ma ɗin tabbas za ta rama, kuma a wannan wajen da aka kai mata wannan hare-haren, a wannan ƙasan ita ma za ta rama. Ba wannan wajen bakwai take, har da ƙasan da ta ba da dama a kai mata hari, ita ma ta goyi baya cikin faɗin kenan. Amma a kuke gani wannan ta yi gaskiya ko ba ta gaskiya ba? Saudi Arabia da ita ma ta ce Iran ta fice mata a cikin ƙasanta, ba ta buƙatar ma'aikatan Iran a cikin ƙasanta ko kaɗan, ta ba su awa 24. Ra'ayinku akan wannan, kuna gani Saudi Arabia ta yi daidai ko Iran ne ta yi daidai?